Bismillahirrahmanirrahim. Masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na musan sirrin alkur'ani kuma darasinmu na 3 kenan. Ina tunatar da mu wata aya guda cikin alkur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad kunta fi ghaflatin min hadha كغطاءك فبصرك حديد. anan Allah yana cewa laqad kunta fi ghaflatin min hadha, kai da ake magana da kai ka kasance ka rabkana daga wannan rana. fakashafna anka ghita'aka, Allah ya ce na yaye maka wannan rufin da ke jikin idonka. fa basaruka al-yawma hadid, yau ganinka mai tsananin kaifi ne. anan malamai suka ce ya nuna kallon dan adam kashi biyu ne, akwai albasarul adi, akwai hadid. wannan albasarul adi shine ganin da kake gani yanzu da shi. idza tamma amaluhu, ran da basarul adi aikinsa ya cika, to sai basarul hadid aikinsa ya fara. ta yadda za ka gane wannan, Allah ya ce lokacin da mutuwa ta zo masa, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, mala'ikun da na turo sun fi kusa da shi, ku ne ba kwa gani amma shi yana gani, saboda ku a lokacin kuna amfani da basarul adi, shi kuma yana amfani da basarul hadid. Tisa Allah ya ce yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin, ranan da mutum zai ga mala'ika, kaga in yanzu basarul hadid ne, amma yanzu da ke basarul adi yake amfani da shi, to ba zai ga ba. Kisa Allah ya ce fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid, yau ganinka mai kaifi ne. idan aikin basarul adi ya kare, to sai basarul hadid sai ya kama. wa hadha bil qur'an.